Sarauniya gurin mata, sarauniya gurin yan mata, sarauniya Ummul Khairi ce, sarauniya Ummul Khairi ce. Kin fi su ko a gun natsuwa, ƙaunar ki gunshi na daɗuwa, gare shi kin zamo inuwa, ta so maso ke ba shi ruwa. Ba a kai ki suna ba a kai ki tsari ba a kai ki iya lafazi ba, kin hali gare ki ilimi gare ki biki taɓa rena malami ba. Ummul Khairi yan mata, Ummul Khairi ce. Isma'il ya taso masoyin ki ne, a wanshi bi da tamkar ki Allah ya kai mu ran aure. A yau ne shiri na zan waƙe gimbiya ko in ce sarauniya, a hankali ki taso gare shi suke da so, ki furta zanta kan so, a zuciya ya kunso, ƙaunar ki ta yi na so, don ke kaɗai yake so mamma. Ummul Khairi kwarjini gare ta yi daban a cikin mata, kyakkyawar zuciya wallahi babu mai kwatanta ta. Sarauniya ta yan mata, a yau zan duka gangata, kulliya da tsafta mata ba za su kai ta ba. Zinariya ta mata, kin zarce mata, kin ba sarata. Isma'il naki ne, shi mai kaunar ki ne, mai san auren ki ne, mamma ki ba shi dama.